raina da zuciya na baiwa gibiri mane baban su fatihul aqlaqi ka wanke zuciya ta raina da zuciya na baiwa gibiri mane baban su fatihul aqlaqi ka saka zuciya ta na sanya kaliki wanda yayyo masu arziki shi ya kagi talaka shi ya kagi bikin gidan biki kasida nake tawa waga wali na arziki baban su fatihul aqlaqi mirfin zuciya ta raina da zuciya na baiwa gibiri mane baban su fatihul aqlaqi ka saka zuciya ta Allah hakim salatu kan kayowa mai safa da marwa rainon halima ne dan tsatso jini na hashimawa salatin karan gada wa sharifan nan larabawa sake saka imam ali miji gunna na zahar binta sallama imam ali ban kaɗar ruhi imam ali ali ya laharazumi labai kai mamuna ali fansar ruhi da rai mun ba kai mamuna ali da fu'adu da kalbu da nafsu ya wanke da zuciya ta zuciya na baiwa gibiri mane baban su fatihul aqlaqi ka saka zuciya ta gaisuwa nake ta ma ya maulana badagire shauge bari ma duka sharrun da suka yi min ya tattare mai yabo idan yanayi idan ya zo kanka ya karkare yubiri mai gyara ruhukan a ga wasu ya kankare ta wane rago da rigar saki shauki biri mane ta jolliya ta Allah gibiri makake a bayyane na Ali Harazumi gibiri majikin mahadu ne sallamar gidan gibiri masidi inda rarau na tsantsara ta raina da zuciya na baiwa gibiri mane baban su fatihul aqlaqi ka saka zuciya baban su mahadi sallama baban su fatihu ya bada gire kai ka fi damu a cikin bakin duhu kun sai ta jikin da adadi maula baban su fatihu dan Ali da Fatima zuciyar mu ku sake tsarkake ta raina da zuciya na baiwa gibiri mane baban su fatihul aqlaqi ka saka zuciya ni sai da yi farin ciki da an kirawo sunan kama sai ji sanyi a rai idan ka ce shauki biri mama idan ka ce ya bar hamama din ta shehu gibiri mamaci mimun muhammadu rasulallah baban su fatima raina da zuciya na baiwa gibiri mane baban su fatihul aqlaqi ka saka zuciya shehu gibiri mane buya ta har da bayyana shi kawai muke nufi soyayya ta ce na ayyana shika Ali Harazumi soyayyarsa ta sa na jingina a jikin gibiri ma nafsu ya dinga tarwatsa ta wallahi na ai rantsuwa gibiri mai yana cikin kashi sansane ya mamayan har ya ma babbar kada da shi ban miya ta san annabi isha cikin ta kusan ya lawashi
san ku ya shiga zuciya ya ci ya dinga rarake ta zuciya na baiwa gibiri mane baban su Fatihul Aglaki ka saka zuciya ta duniya ta sani gibiri ma ubar rijalu ne da rijalul gaibi rijalul kashifu uban su ne aguwa sai sun sani gibiri ma masanin rabu ne ba a zuwa mare da wargi gibiri ma cikin maza da mata raina da zuciya na baiwa gibiri mane baban su Fatihul Aglaki ka saka zuciya zulma arifani anan gunne zana huta gaisuwar da naima da bambadanci ni na tsantsara sidi indararan Aliyu Harazumi ne in kun fahimta sautin Ali Harazumi da mahadini na ayyana ta su Fatihul Aglaki ka saka zuciya ta أي أحباب النبوية استمعوا لهذه النشيدة النبوية من لسان الشريف السيد الرئيس هكذا أمير شباب لجنة شورى الإسلام ناشونال سكرتري فور شمس البلد في محبة النبي صلى الله عليه وسلم فاونديشن اوف نيجيريا سيدي دررو الحرازمي تحت إدارة مولانا الشريف الدكتور العارف الرباني أبا سيدي محمد المهدي سيدي علي الحرازمي هوساوا كانوا رضي الله تعالى عنه وأرضاه والنبي محمد ورقم الجوالات 070-3183-7455 والماك أوديو سيدي دررو الحرازمي ما يوتيوب channel سيدي دررو الحرازمي تيم شيرين دهلاوك لايك and subscribe والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته دررو ساوند ستوري جوس raina da zuciya na baiwa gibiri mane baban su Fatihul Aglaki ka saka zuciya ta